الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. الذين كذبوا بالكتاب sai Allah ya ce to duk waɗanda suka ƙaryata littafinsa, duk wanda ya ƙaryata alƙur'ani ko kuma bima arsalna bihi rusulana, abinda muka aiko manzanninmu da shi, ka ƙaryata alƙur'ani ko ka ƙaryata hadisin manzon Allah. Allah ce fa sofa ya'lamuna, da sannu za su sani. Saboda kai sa ƙaryata hadisin manzon Allah ridda ne, babu ko shakka. Duk mutumin da bai yarda da hadisin manzon Allah ba, ka rantse kafiri ne, ba ka da kafara, domin abin da Allah ya faɗa kenan, alƙawari ne. Me Allah ya ce zai musu a lahira? idhal fi a'naqihim was-salasil yushabun في الحميم ثم في النار يسجرون. إذ الأغلال في أعناقهم، lokacin da ake sa musu, lokacin da ake sa turu a wuyan mutum a bankare kansa, wasalasilu yushabuna, a sanya sarka a daure mutum, yushabuna ya zamanto ana jinsu ana fisgansu, wanda shi yake nuna cewar makomar mutum ba za ta yi kyau ba, makomar ta zama irin ta kafirai. Allah ya ce fil hamimi a kai su ga wutan tafasasshen ruwa, sun mafin nari, daga tafasasshen ruwa sai wuta jaruna, wanda ake fisga ana tafiya da su, ba ma jan su ake a hankali ba, fisgar su ake ana jefa su a wuta. Me ake ce musu? thumma qila lahum ayna ma tushrikun أينما تدعون من دون الله أينما كنتم تشركون من دون ثم الله قيل لهم أينما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. min dunillah. Allah ya ce sun maƙila lahum, za a ce musu, na'am, za a tambaye su, aina ma kuntum tushrikuna, ina abin da kuke shirka da shi a duniya, min dunillah, wanda kun bar Allah. Qalu, za su ce ballu anna, sun bace mana, bal lam nakun nad'u min qablu shay'an, har ma yan wuta za su yi makan su ƙarya, ba za su ce mu ba mu taba ma bautan wani abu ba, saboda sun ga abin bai amfane su a lahira ba. sai Allah ya ce kazalika yudullu Allahul kafirin, haka Allah yake batar da basiran kafirai. Allah ka tsare mu. Sai ya ce zalikum